أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا غودي ما الله مدوكين سركي بسساكي هدا مدي أولنا يمتي نرانا أصبر أيو قوم قوات رمضان هجرات النبي صلى الله عليه وسلم دبو دايا دا داري هدو دا أربعين دا هدو دا قبرنا مكة زوا مدينة وان دي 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 دا دايا قواتن هدو شكرة دبو دايا دا داري هدو شكرة دبو بيو دا أشرين دا أكو ميلادية دو منشي قبادة كراتين تفسيرن القرآن مي جرما دا مكي قباتر وا آوانا مسلاتي وان ديكي كركشن مركز الهدى الإسلامي دا كينان جي آر اي دورا كسنة ستيت إدنبا أمان تابا ajiya mun kwana akan aya ta 148 wanda yau muka ce za mu tashi akan ta 149 wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na'am mala. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min haythu kharajta Ubangiji Allah madaukakin sarki yace wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ma'ana wa min haythu kharajta kuma ata duk inda ka fito fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka, ka fuskantar da al-qibla, ma'ana ka fuskantar da fuskarka wajen ainihin wato masallaci mai alfarma na Ka'aba. Wa innahu lal-haqqu min rabbika, kuma lalle hakan gaskiya ne, tabbas ne daga wajen Allah madaukakin sarki yake. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah madaukakin sarki bai kasance mai rafkana bane dangane da abin da kuke aikatawa, ko kuma wama Allahu bighafilin amma ya'malun a qira'ar ainihin wato Abu Amr al-Basri kenan, ta yan wa fi ya'maluna al-ghaibu halla, ma'ana Abu Amr al-Basri ya karanta da wama Allahu bighafilin amma ya'maluna. Wa min haythu kharajta, ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara fadin cewa haka a duk ta inda ka fito fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka wajen masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, haka kuma al'umma a duk inda kuka kasance fawallu wujuhakum shatrahu, ku fuskantar da fuskanku wajen masallaci mai alfarma. لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ, تَيَنْدَ كَدَ مُتَانِي يَزَمُوا سِنَا دَهُجَّةٌ أَكَنْكُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ, سَيْدَي وَأَنْدَ سُكَيْ زَالِنْتِي دَكَ چِكِنْسُ, فَلَا تَخْشَوْهُمْ, كَدَ كُجُتْ أُورَنْسُ,
kada ku yi shayin su dangane da sha'anin alƙibla da aka canza me zai je ya dawo wakhshawni Allah ya ce ku ji tsoro na ni ne kadai wali utimna ni'mati alaikum domin na cika muku ni'ima ta gare ku wala'allakum tahtadun wataqila kwa shiriya ko kuma domin ku shiriya ina fata mun fahimta waɗannan ayoyi guda biyu da muka ji su aya ta farko ta 149 ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام معنى اتدك عندك فتو كفسكنت د فسكك زوا ga ainihin wato bait al-masjid al-haram masallaci na harami wa innahu lal-haqqu min rabbik wama allah bighafilin amma ta'malun zamu ji a karan farko kusan wadannan ayoyi guda biyan akwai wani sashi na kamanceceniya a tattare da su haka ne bayan su da ayar da muka karanta ta qadin nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara al masjid al haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara wa innal ladina utul kitab la ya'lamuna annahu al haqqu min rabbihim wama allahu bighafilin amma ya'malun da su da wadannan ayoyi ne guda uku masu kamanceceniya da juna ina fata mun fahimta wannan tasa malamai suka tattauna a tsakankanin waɗannan ayoyi guda uku abu na farko wasu suna ganin waccan aya ta qadinara ma'anarta daban sakonta daban ayan nan ta biyu wa min haythu kharajta wanda gaban wa innahu lal haqu ita ma ma'anarta daban haka ita ma wa min haythu nan ta uku dukkanin su ma'anonin su daban ina fata mun fahimta tunda ma'anonin su daban kuwa to sai ya zamo babu magana a takraru babu magana maimai a ciki ina fata mun fahimta abinda suka ce shine akwai zance zantuttuka zan takaito mana kamar guda uku daga cikin abinda suka tauna zance na farko suka ce waccan ayat ta farko ta qadina ra taqalluba wajhika fis sama'i tana magana ne dangane da fuskanta alqibla ga wanda yake haraba wannan masallaci na harami ina fata mun fahimta ga wanda yake haramin makka to wannan aya akan sa take magana ta qadina ra taqalluba wajhika fis sama suka ce aya ta biyin nan kuma wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al masjid al haram wa innahu lal haqqu min rabbik suka ce suna magana ko tana magana ne akan wanda ke garin makka amma baya masallacin harami ina fata mun fahimta shi ma ya fuskanci ina masallacin harami aya ta ukun wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al masjid al haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu li alla izuwa karshe suka ce wannan kuma tana magana ne akan mutumin da baya filin wajen harami baya garin makka ma'ana yana can uwa duniya kasassa ina fata mun fahimta kamar mu anan kenan to wannan aya akan su take gasgatuwa to kaga kenan aya ta farko wanda ke a fi ainihin wato a masallacin harami aya ta biyu wanda ke garin makka baya masallacin harami aya ta uku wanda yake a wani gari na daban ko wata ƙasa ta daban wanda ba a makka ba ballanta na filin harami ina fata mun fahimta to kan ga a cikin waɗannan tafsiran guda uku kowace aya ma'anar zaman kanta take ci ina fata mun fahimta ba magana at-takraru a tsakanin su duk da lafazin ya so ya yi kamanceceniya da juna amma kuma ma'ana daban ce wasu kuma malaman suka ce a'a babu dai takrarin a tsakani amma idan ka lura da kyau ad-dalilul lahiq ma'ana abubuwan da yake biyo bayan wannan kamanceceniya da aka shi yake ƙara maka fa'idan kowace aya da ta dadi yar uwarta akanta ina fata mun fahimta suka ce waccan aya ta qadina ra taqalluba wajhika fis sama wannan ana magana ne akan bayan an kawo fuskantar ɗakin ainihin wato masallaci mai alfarma na Ka'aba suna magana ne akan cewa Yahudawa tabbas sun san wannan sha'ani haka yake na amma yadda alqibla zuwa ɗakin ainihin wato Ka'aba domin a ƙarshe sai Allah ya ce wa innal ladina utul kitab la ya'lamuna annahu alhaq aw la ya'lamuna annahu alhaq min rabbihim wama allah bighafilin amma ya'malun ko ba haka ba to kaga kenan wannan magana ana magana ne akan Yahudawa sun tabbatar da cewa fuskantar ɗakin Ka'aba wannan haka yake su ma a wurin su wa innahu alhaqqu min rabbihim gaskiya ne tabbas daga wajen ubangijin su har a cikin littattafan su ina fata mun fahimta to kaga wannan aya kenan wannan aya kuma ta biyu da tazo duk da akwai kamanceceniya wa min haythu kharajta
فولي وجهك شطر المسجد الحرام أما سيأكتش وإنه للحق من ربك وأنا كما شيدا شيدا قواجن الله شوى تبدس تنجى الكبلة دق بيت المقدس إزوى لكن كأبا شأنيني تبتت شيدا شيدا الله كي باير وشيي ina fata mun fahimta to kaga wannan an dada fa'ida akan ta farko waccan aya ta farko tana magana ahlul kitabi sun san haka har a cikin littattafan su anan kuma Allah yake ƙara tabbatar da shi ma ya shaida haka din ina fata mun fahimta aya ta uku kuma suka ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin nasi suka ce wannan ayar sun tana magana ne akan tazo saboda kada mutane su samu sheda akan wannan juya alqibla ko kuma kada su samu hujja su samu abin da za su dinga kafa hujja akai kamar yadda zamu ji zantuttukan malamai dangane da me ake nufi da li Allah yakuna lin nasi alaikum hujja ina fata mun fahimta ma'ana dai wannan Allah ya kawo ne domin a yanke hanzarin domin a tunkuɗe dukkanin wata hujja ta Yahudu da Nasara da kuma mushrikan Larabawa da za su iya zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sha'anin juya alqibla din nan ina fata mun fahimta to wannan shine a bangare na biyu zantuttukan da malamai suka yi dangane da bawa kowace aya ko in ce waɗannan ayoyi guda uku ma'anonin da ya dace da su ina fata mun fahimta zance na uku daga cikin malaman suka ce na'am akwai takraru a cikin waɗannan ayoyi guda uku amma takrarun nan da ake nufi wanda yake fa'idantar da ma'ana yake fa'idantar da karfafa yake fa'idantar da tabbatarwa yake fa'idantar da tabbas wannan abu daga Allah madaukakin sarki yake to me yasa akai wannan takraru suka ce saboda zaka ga farkon abin da aka fara yin sa akai nasakhin sa aka shafe shi a cikin sha'anin addinin musulunci shine menene shine wannan tahwilul qibla idan ba kuma ta ba mun ce bayan an aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ina ake kalla domin aje ayi bauta ba ana kallon ɗakin Ka'aba bane a wannan lokacin masallaci mai alfarma nan ake kalla amma lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina sai aka koma zuwa Baitul Maqdis muka ce tsawon watanni 10 ainihin wato 16 zuwa 17 akai sannan aka dawo aka koma ainihin wato ɗakin Ka'aba to sai malamai suke cewa tunda wannan sha'ani an yi na nasku ma'ana an shafe daga ɗakin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis yanzu kuma za a daina daga Baitul Maqdis zuwa abin da ya shafe a koma ɗakin Ka'aba to dole a saukar da ayoyin da za su tabbatar da wannan sha'anin a ce wannan hukuncin muhkam ne shi ake aiki da shi ba wancan bana baya ina fata mun fahimta to tunda ana magana a tabbatar da hukunci na yanzu ne to ya kamata a kawo aya sama da daya domin masu taurin kai domin masu nauyi wajen fahimta domin a tabbatar an kura hujja wa dukkanin wanda zai iya cewa wani abu a cikin sha'anin canja alqibla ina fata mun fahimta to ina ga ko a yanzu zantuttukan sun fito fili kuma dukkanin su din za su iya gazgatuwa akan wannan aya akan cewa su din ake nufi dangane da ma'anonin wannan aya dangane da at-tashabuhul lafzi ma'ana ma kamanceceniya na lafazin nan da aka samu cikin ayoyin nan guda uku Allah ya ganar da mu a wannan aya ta 150 daidai Allah ya ce wa min haythu kharajta a duk inda ka fito fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram ka fuskantar da fuskarka zuwa nahiyar masallaci mai alfarma wa haythu ma kuntum kuma kuma al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam a duk inda kuka kasance fawallu wujuhakum shatrahu ku fuskantar da fuskarku zuwa wannan nahiya ta masallaci mai alfarma saboda me li Allah yakuna lin nasi alaikum hujja to a daidai wannan gabar malaman tafsiri suna da zantuttuka akan cewa li Allah yakuna lin nasi alaikum hujjatun illa alladhina zalamu minhum suwa ake nufi da annas anan kuma suwa ake nufi da illa alladhina zalamu minhum malamai wasu suka ce abinda ake nufi da li Allah yakuna lin nasi alaikum hujja dan kada gama garin mutane ya zamo suna da wata hujja da za su dinga kafa muku akan wannan
canjin alƙibla din ina fata mun fahimta illal ladina zalamu minhum sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin mutane su kan ba za ka rasa su da abin yamadi ba da abin suka to su wane ne illal ladina zalamu a wannan tafsirin wasu malaman suka ce su ne yahudu da nasara ai mun ji yadda yahudawan suka zo suna suka wai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya daga baitul maqdis zuwa ɗakin ka'aba ne wai saboda min tilqa'i nafsihi ko saboda san zuciya haka suka fada wal iyadu billah su ma yahuda su ma quraishawa sai suka ce a ba ya dawo ba muna nan da shi ai zai dawo shi ma addinin namu to kaga waɗannan su ne alladhina zalamu waɗanda suka yi zalunci a cikin su ina fata mun fahimta to wannan tafsiri na farko kenan a tafsiri kuma na biyu لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم سيزموا الناس أن سبود كدا يهودا وسساموان أبو هجة أكونكو أم فهمت؟ كنن الناس أن سوني يهودا وكدا يهودا وسساموان أبو مبقي أكونكو نغنين چوا تندكنا فسكنت بيت المقدس أي وطرانا ما زاك داو الدين النامو كما يدسكي فقي أكود يوشي إنا فاتا أم فهمت؟ To dan haka sai Allah madaukakin sarki yasa aka canza alqibla daga Baitul Maqdis zuwa abin da ya shafi ɗakin Ka'aba saboda annasu huna sune Yahudawa a wannan tafsirin kada su samu abun fadi illal ladina zalamu minhum sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin mutane wanda sai ya zama sune mushrikan Larabawa an fahimta a wannan tafsiri na biyu kenan wani zai ce a'a to dama wanda yake hujja koda ta ƙarya ce ana ce mata hujja na'am hujja koda ta baka ce koda ta ƙarya ce ta kanzan kurege akan iya kira ta da me da hujja koda ta ƙarya ce ina fata mun fahimta dan kada wani ya je an ce ai kada su samu hujja abinda ake nufi da hujja ba wai hujja tabbatacciya da za su iya kafa wa annabi cewa sun kure shi ba a'a wani ma idan ya zo ya ce yanzu din nan dare ne sai ya kafa hujjarsa ta ƙarya shi a gurin sa menene hujja ce amma ba kowane dalili yake hujja karɓaɓɓe ba haka ne shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ma'ana hujjatuhum dahidatun a cikin alqur'ani ba walladhina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahida kaga kenan hujjatuhum dahidatun inda rabbihim ma'ana hujjarsu mecece rugujajjiyar hujja ce ba karɓaɓɓiyar hujja ba ce kenan ba kowane dalili yake dalili ba ba kowace hujja take hujja ba ina fata mun fahimta to dan haka kada wani ya ji an ce dan kada su kafa hujja ba ana nufin hujja wacce za ta zama tabbatacciya abin hanga ba a ma'ana hujjarsu ta ƙarya kamar yadda dama sun saba da irin wannan zantuttuka din ina fata mun fahimta mun ce annasu anan yahudawa ake nufi shi ma dai irin wancan ne na baya lafazin annas yana zuwa da ma'anoni da dama a cikin alqur'ani mai girma wani lokacin kaji an ce yahudawa kamar anan wani lokacin kaji an ce ana nufin nu'aymu ibnu mas'ud wani lokacin kaji an ce abu sufyan wa jama'atuhu alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel kaga ai alladhina qala lahum نعيم بن مسعود إن أبا سفيان وجماعته قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل تناك دولك غاني مي أكي نفي دنم مي أكي نفي دچان غورا كاغا أي إلى الناس إنن باكوما إتاچي أتن أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله با الناس هناك أنا نفهم منيني النبي محمد صلى الله عليه وسلم ba kuma irin ta ce annasu din nan ba wa minan nasi mai ya kulu amanna billahi annasu hunak fi suratul baqara wa minal munafiqin ana nufin munafikai wa minan nasi daga cikin mutane akwai munafikai wanda suna cewa mun yi imani da Allah mun yi imani da ranar lahira mun yi kaza amma wa ma hum bi mu'minin ina fata mun fahimta wannan zai taimake ka idan ka samu littafin al ashbahu wan nadair na imamu damaghani kai daga jin sunan kasan za a ci ilimi kwarai da gaske ku to zai taimaka kwarai da gaske wajen fahimtar ire-iren waɗannan kamanceceniya a cikin alqur'ani mai girma to haka wasu malaman suka ce annasu anan ana nufin yahudawa irin su abu ubaida Allah ya masa rahama shi kuma sai ya dauka ko kuma gabanin nan to illal ladina zalamu minhum dinnan shin wannan istithna'in
yana nan sahihi ne ko kuma ba istithna'i bane a ra'ayi biyin nan da muka kawo sai ya zama istithna'in sahihi ne haka yake ma'ana sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin mutane kamar mushrikai ko su yahudawan a tafsirin farko su ne waɗanda ba za ka rasa abin cewa abin suka da za su dinga zargin annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan sha'anin canja alƙibla ba ina fata mun fahimta to shi kuma irin su Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala shi kuma yana ganin a'a wannan istithna'in ba fa ma wai istithna'i ba ma'ana li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum ma'ana wal ladhina zalamu minhum ma'ana dan kada mutane da kuma waɗanda ma suka yi zalunci su samu abun cewa su samu wata hujja ta ƙarfi ko kuma su samu wata hujja da za a iya daga kai a kalle ta ina fata mun fahimta kenan illan nan sai ya zamo atafi ne akan ainihin wato li Allah ya kuna linnasi ina fata mun fahimta ma'ana la yakuna lahum hujja suma kada ya zamo suna da hujja ba da ka haka kawai ya fada ba a ya fada ya kafa hujja da maganar ma'adi karib yana da magana dangane da inda yake fadi akan cewa wa kullu akin mufariquhu akhuhu la amru abika illa alfarqadan abinda yake nufi wa kullu akhin mufariquhu akhuhu ma'ana dukkanin wani dan uwa wallahi sai ya rabu da dan uwansa ko akwai wanda zai ce ba zai iya rabuwa da dan uwa ba duk yadda kake son dan uwanka wallahi akwai lokacin da sai kun rabu da shi duk lokacin da nake son aran ma wallahi akwai lokacin da sai mun rabu da shi duk lokacin da nake kaunan ku kuke kaunata wallahi akwai lokacin da zamu rabu duk lokacin da kake son mahaifanka matarka iyalanka kowa ne ne wallahi akwai lokacin da za ku rabu ita ce mutuwa wa kullu akhin mufariquhu akhuhu kowane dan uwa sai ya rabu da dan uwansa ko ba dade ko ba jima la'amru abika sai ya rantse da mahaifinsa yace illal farqadan kaga illal farqadan kada ka fassara kace sai dai farqadan wanda su wasu wato taurari ne da yuhtada biha da ake neman shari'a da su to kada ka ce su ne wanda a'a illa alfarqadan wal farqadan su ma farqadan din sai sun rabu da junansu daga karshe ina fata mun fahimta to wannan dalili ne da Abu Ubaida din ya kawo kuma dalili ne mai karfi kwarai da gaske li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum ma'ana wal ladhina zalamu minhum ainihin wato fala takhshawhum wakhshawni Allah ya ce kada ku ji tsoron su dangane da abin da za su ce din kada ku ji tsoron su dangane da yamatsedin su da gutsuro tsomansu da izgilin su da dan kiran su da duk abin da za su yi domin cutar da annabi da cutar da addinin musulunci wannan dan yanayi na izgili galibi an fi samun su a wajen yahudawa da munafikai wasu abubuwan idan sun zo sai su dinga kokarin izgili da ayoyin Allah madaukakin sarki wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum kaga karshe kenan me yin izgili fa kan bayu zuwa kafirci in bai kula ba la ta'tadhiru babu wani sauran yankan hanzare qad kafartum ba'da imanikum kun kafirta bayan da kun yi imanin ku to dan haka Allah madaukakin sarki yace fala takhshawhum kada ka ji tsoron su ko kada ku ji tsoron su wakhshawni ni kadai za ku ji tsoro inji Allah wali utimna ni'mati menene yasa aka ce wali utimna ni'mati ma'ana wannan jumlar ma'tufa ce akan li alla yakuna lin-nasi din cin alaikum hujjatun sannan kuma wali utimna ni'mati domin na cika muku ni'imata akan ku wala allakum tahtadun lafazin la'alla taraji ne ai fata ne da kwadayi ko dan ku samu taqadan ku shiryu to amma Allah anan Allah madaukakin sarki ya gama ba mu tabbas kawai idan mun bi abin da yake so za mu shirya wala allakum tahtadun domin ku shirya kamar inda yace ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum madha la'allakum tattaqun domin ku samu takawa kawai inda kun ba abinda Allah din yake so to wannan fatan da ake yi kun same shi kun gama ina fata mun fahimta wala allakum tahtadun to sai ubangiji Allah madaukakin sarki yace menene bayan nan malam kama arsalna fiikum rasulan يتلو عليكم آياتنا ويزكي
يزكيكم ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون نعم أبنجي الله مدعوككين سركي يتي كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون كما أرسلنا فيكم كما يد مكا أيكو فيكم أتيكنكو رسولا منزو منكم دغغريكو كما ريايا ما أنا كما يد مكا تكا مكو نئمة چن أبايا تو كما حكا مكا أيكو مكو دمنزو أتيكنكو وان ديك ناكو ني يتلو عليكم آياتنا ينا كارن تاموكو آيو يمو ويزكيكم ينا تركككو ويعلمكم الكتاب والحكمة كما ينا سنردكو للتافنن ينا سنردكو القرآن والحكمة كما ينا سنردكو حكمة وندشين سنة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون كما ينا سنردكو أبندكو بكو كسن تيكون سنبا فاذكروني دنهككو أمبتيني ku aini ku tunani washkuru li ku gode mini wala takfurun kada ku kafirce mini inji Allah madaukakin sarki wannan aya kama ita ma irin yacce muka fada ka wa kadhalika din nan ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan muka ce kafun din nan kafun ce litashbihi to ita ma nan kafun din litashbihi ce to da me aka kamanta ta dole akwai abin da aka shafi a bayan da aka kamanta shine an wancan wali utinna ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun kama arsalna fikum rasulan ina fata mun fahimta shi yasa muka ce idan muna son fahimtar sakon alqur'anin fayyatacce dole muna sara muna duban bakin gatari muna tafiya muna duba sabiq muna tafiya muna duba lahiq da siyakin abin da muke magana akai an gane to kaga anan kama arsalna fikum ma'ana inda Allah ya ce wali utinna ni'mati alaikum wa la'allakum tahtaduna kama arsalna fikum ma'ana kamar yadda Allah ya ce zai cika mana waccan ni'imar zai shiryar da mu haka dai kamar yadda ya aiko mana manzo akwai ni'imar da tafi aiko annabi sallallahu alaihi wasallam لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا إزوا كرشي أي باب وان منو باب فللا باب أي نهواتو بيوا سمد مركي النبي صلى الله عليه وسلم مرس كومي كودا ذاك رس كومي كركي النبي صلى الله عليه وسلم والله كاثا ببدرجة ببجرما إنا فاتا منفهمتا الله ينونا أنا أرسلنا فيكم رسولا منكم من aiko muku manzo daga cikin ku dan cikin ku ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam ba quraishi ne mai cikakkiyar nasaba daga cikin larabawan aka aiko shi kuma ya zamo risalatuhu risala ce alamiya ma'ana sakon annabi sallallahu alaihi wasallam sako ne na duniya bai daya ga baki daya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina ba mu aiko ka ba sai domin ka zamo rahama ne ga mutane ga halittu ga baki daya ما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ما أنا متاني قباكي لأك أيكو النبي صلى الله عليه وسلم ما أيني واتو من بشارة دكما قرقدي كدك تشي رسالته قاصرة على العرب ما أنا وي رسالة ستكي تتشياتي قمتان اللارباوة wannan zaka zalunci kanka shakka babu annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne ba quraishi mai cikakkiyar nasaba kuma da akwai hikimar da yasa Allah ya zabe shi daga cikin wannan babban kabila kuma ya challenging nasu ya kalubalanci larabawa suka kasa abin da ya cancanta a ce inda suna da iyawa su kawo suka kasa ina fata mun fahimta daga karshe kuma Allah madaukakin sarki ya nuna din ba za su iya ba to dan haka risalar sa sakon sa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na dukkanin wanda ya ji sakon sa annabi ne na wannan al'umma gabaki daya babu balarabe babu babawa an gane babawa aiko yawa wanda ba balaraban ba dukkanin ma'ana balarabe ne ko ba ajami dukkanin wanda yake ko ba zan kalma babawa bane to dan haka duk balarabe ne ba balarabe bane ba haushe ne ba yarabe ne ba wane ne ko wane ne
annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzansa. Ina fata mun fahimta. Shi yasa a wani hadisi ingantacce yace ya rantse yace wallahi babu wani ba yahude ko ba nasare ko ba majusi ba majushe da zai ji sako na inji annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai imani da ni ba ya mutu face idan ya mutu dan wuta. Dan haka kada wani ya yaudare ka akan cewa ai annabi an aiko shi ne iya wannan yanki na jaziratul arab ko kuma iya wasu mutane ke bantattu ko kuma kaza suna nan mustashriqun ma'ana yan dadi yan ciranin addini waɗanda suke orientalists suna sanya mutane wannan tunani a wasu jami'o'i a wasu kaza a nuna ai kai addinin nan ba naka bane addinin sai an aiko maka kaza sai wannan duk yaudarar kai ne rudu ne annabi sallallahu alaihi wasallam risalatuhu alamiyya saƙonsa saƙo ne na bai ɗaya ga baki ɗaya an fahimta saƙo ne na gabaki ɗaya wannan haka siffarsa take a cikin at-taura tajidunahu maktuban inda wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا كجاي مسياكو متاني لليني منزوني زوا غريكو غباكي كاكي كينا واندا زي زو يتي ماكا با منزو باني ساشي aka aiko shi kaza wannan yaudara kai ne kuma shakka babu mutum zai ci ziyaza lokacin da yau la yanfa'u nadam nadama ba za ta amfani mutum da komai ba Allah madaukakin sarki anan yace kamar arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata kusan irin wannan ayat ta gabata idan ba za ku manta ba a cikin addu'ar annabi ibrahim alayhi salatu wassalam to wani zai ce ashe nan din ma dai da maimai a'a babu maganar maimai a can addu'a ce annabi ibrahim yace rabbana ko kuma annabi ibrahim da annabi isma'il rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim addu'a ce annabi ibrahim yayi to idan mun dauki waccan addu'ar anan kamar mu ce Allah ya amsa addu'an ne kama arsalna kenan kafun din nan kamar yadda Allah ya cika mana ni'imar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da babanmu Annabi Ibrahim ya waccan addu'a ina fata mun fahimta to kaga anan Allah ya nuna ya amsa waccan addu'a arsalna mun aiko muku fikum rasulan minkum a can cewa rabbana wab'ath fihim ka aika musu fi'lu amrin ko fi'lu du'a ya roka nan kuma Allah ya ce arsalna mun amsa mun tura musu to ina magana bambanci anan ina magana maimaici kai anan gurin kaga babu kenan ko ma'ana at-tashabuhul lafzi kada ka dinga ganin dan nan an lafazin ya maimaito kaza ci wai ma'anar ma haka take a'a sai an zo an fayyace maka sai kaga ashe dai duk abin da aka sa na harafi ko na aya ko na sura wallahi gurin ta ne chip da za a cire sai ka sha mamakin yadda ma'anar za ta bayar buwaye ga garabadau shi ya saukar da alqur'ani mai girma nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundirin ko kuma wa innahu latanzilu min rabbil alamin ubangiji Allah madaukakin sarki shine ya saukar da wannan alqur'anin wanda shine mafiya hikiman masu hikima mafiya balagar masu balaga kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir subhanahu wa ta'ala daga wajen hakim mai cikakken hikima khabir mai cikakken sanin da jahilci baya kewaye da shi ya maso mamana bai isa ba ballantana ya kusanci gurin dan haka Allah madaukakin sarki anan yace wani tafsirin anan ba sai mun maimaita shi ba tunda mun yi a can mun ji ma'anar mecece hikima muka ce da yawa an dauki ma'anarta da ma'anoni da dama amma za ta dauki ma'anar sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da su alqur'ani sannan kuma yana sanar da su sunnoninsa muka ce alaka sunna da alqur'ani zan takaice mana abubuwa din anan saboda babin muraja'a wa akwai bayanul mujmal ma'ana tayi bayanin tayi tabyinin mujmal din dunkulallen sako dake cikin alqur'ani mai girma ko kuma tazo tayi taqyidul mutlaq ta kayyade sakakken abin da ke cikin alqur'ani mai girma ko kuma tayi takhsisul am qur'ani yazo da
abu mai fadi ita kuma ta kebance shi ko kuma ta yi abin da ya shafi bayanun naskhi ta maka bayani akan cewa wancan aya an shafe ta da wata ayar ko kuma sunna din ta shafa wancan alqur'ani din ina fata mun fahimta ko kuma wani lafazi yazo a nuna maka me ake nufi da wannan lafazin wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum kaga anan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa me ake nufi da quwwa annabi ya fassara ta ala innal quwwata ramyu abinda ake nufi da wannan quwwa din ar-ramyu malan ka iya jifa kuma yau ya tabbata cewa duk kwanjinka duk karfinka matukar baka da karfin abinda za a harba daga nesa sunan ka gawa malam ko ba haka ba duk kwanjinka duk a fafata fito na fito da za a yi a fili kato bayan kato yadda ake ada yau in dai baka iya baka da so ake kiran su abin nan qannas an gane qannas sniper in dai baka da irin wannan snipers din masu daga nesa baka da kayan bindigogin baka da abin da zaka harba daga nesa to gaskiya zonan ka gawa duk karfin da take da ita na tattalin arziki baka da abin da ya shafi bangaren soji da kyau shi yasa tun a wancan lokacin annabi ya fahimta ya gane yace kintsin da tanadin da shirin da zakui shine kayan harbin nan domin yakin zai canza kuma ya fada kuma gashi muna gani baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa wani abun zai fada a dunkule amma kai ba zai iya hanga ba sai lokacin abun yazo ya tabbato sai mu zo muna kaico ina ma to Allah ya ganar da mu ubangiji Allah ya ce fadkuruni ku ambace ni wa azkurkum zan ambace ku washkuruli ku gode mini wala takfurun kada ku kafirce mini anan gurin Allah umarni yayi yace fadkuruni ma'ana ku ambace ni ko ku tunani duk an fassara da haka idan mun dauka kamar yadda Abdullahi dan Abbas ne yace fadkuruni ai udkuruni bi ta'ati ku tunani ku ambace ni ta hanyar yi mini da'a azkurkum bi ma'unati ni ma zan tuna ku da taimakona an fahimta sa'id ibn jubair yake cewa ku tunani ta hanyar yi mini da'a inji Allah ni kuma zan tuna da ku ta hanyar in gafarta muku zunubanku wasu kuma malaman suka ce udkuruni fi ni'mati war raha azkurkum fi shiddati wal bala ku tunani lokacin da kuke cikin walwala lokacin da kuke cikin ni'ima lokacin da kuke cikin fantamawa da sharholiya da jin dadi ku tunani inji Allah ni kuma zan tuna da ku lokacin da kuke cikin tsanani lokacin kunci lokacin da ba wanda ya isa ya tsamar da ku in ba ni ba inji Allah madaukakin sarki shi yasa lokacin da kifi ya hade annabi Yunus alaihi salatu wassalam ai kaga Allah cewa yayi wato laula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun ba da banda can ya kasance yana daga cikin masu tasbihi ba lalabitha fi batnihi da ya tabbatu a cikin wannan cikin kifi din ila yawmi yub'athuna izuwa lokacin da za a yi ma'ana har izuwa mutuwa kenan amma ya kasance da yana cikin masu tasbihi cikin masu ambaton Allah madaukakin sarki tuna Allah lokacin da kake yalwa lokacin da kake cikin tsanani sai shi ma Allah din ya zo maka da taimakon sa haka sunna ta Allah madaukakin sarki take hatta idastai asar rusul ko kuma hatta idastai asar rusul na'am wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin ma'ana har sai ka ga manzanni lokacin sun kai ga dauke tsammanin samun nasara sai ka ga nasarar mu ta zo sai ka ga mun ce mun ainihin wato fanujjiya man nasha sai mu ceci mu tsamar da wanda muka so to don haka sun tuna Allah din ne lokacin da suke cikin walwala lokacin da suke cikin akwai shi cikin bude cikin ni'ima ina fata mun fahimta to don haka ana bukata a kusanci Allah madaukakin sarki a tuna shi a ambace shi ayi zikiri a ambato Allah madaukakin sarki a nan gurin zamu ga Allah ya ce fadkuruni ku ainihin wato ambace ni wani irin ambato ake nufi ayi zikiri na'am wasu ayoyin sun zo sun karfafi wannan aya ta bangaren abin da ya shafi a ambaci Allah ayi zikiri a kusance shi da yin wannan zikiri din kamar misali wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa
ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين karshe karshen ko can karshen a'rafi kusa da buda da aya daya ko ma'ana Allah madaukakin sarki yace wadhkur rabbaka fi nafsika ka roki ko ka ambaci ubangijinka fi nafsika a zuciyarka tadarruan wa khifatan kana mai kankan da kai da tsoro kankan da kan akan Allah ya isa tsoran za a karba ko ba za a karba ba tadarruan wa khifa wa duna aljahri min alqawl ba tare da ka bayyana wannan zikiri ba ka cika unguwa ka sa loudspeaker kai kaza wa duna aljahri min alqawli bil ghudwi wal asali shi yasa mujahid ibnu jabr almakki wajen waccan aya din fahimta yadda zikirin yake shi yasa yace Allah madaukakin sarki ya umarta da a ambace shi cikin zukata cikin kirji ta yanda ba sai an ambata ko an bayyana da yadda za a damu wasu ba ko kuma yadda za a hana wasu ibada da makamancin haka ma'ana ta yadda mutum zai samu nutsuwa ta yadda mutum zai samu kusanci da Allah madaukakin sarki duna rafi'i sauti wasiyah biddu'a haka mujahid ya fada ba tare da daga murya ba tare da kwarzanta abin a loudspeaker ko a jiyar da mutane ba ina fata mun fahimta ma'ana a samu nutsuwa a samu hudu'i a samu kwanciyar hankali amma a ce kai ta zikiri sai ka zama mahaukaci babu inda aka faɗi wannan magana din zikiri ana yin sa ne a nutse ana yin sa ne a kwanciyar hankali ana yin sa ne domin zuciya ta nutsu ala bi zikrillah tatma'innul qulub ga ya min ya zuciya za ta nutsu mutun yana tsalle kamar wani mario ai kun san Mario ko idan kun san Mario da kyau an kai yarinta Mario da Luigi ai shine zaka ga wani tsalle da ake kama abun nan kuma a ce za a yi zikiri a wannan yanayin kaga akwai matsala kenan nutsuwa ake yi a ambaci Allah madaukakin sarki to shi kuma sai Allah madaukakin sarki ya ba mu nutsuwa Allah ya ba mu nutsuwa din shi yasa a wasu wuraren Allah madaukakin sarki yake cewa wato wadhkurullaha zikran kathira ma'ana ku ambaci Allah madaukakin sarki ambato mai yawa ko kuma wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun ku ambaci Allah madaukakin sarki da yawa domin ku rabauta idan kuka ambaci Allah madaukakin sarki wadhakirina Allah kathiran wadhakirati in ka fara daga innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal har izwa wadhakirina Allah kathiran wadhakirati ma'ana Allah ya ambaci maza masu zikiri da mata su ma ba a bar su a baya ba zakirai masu zikirin da ya dace da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam daga karshe a'addallahu lahum naghfiratan wa ajran azima Allah ya tanadar musu gafara da kuma lada mai tarin yawa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور kaga kenan ashe ambato ambatan Allah madaukakin sarki babban sha'ani ne babban girma ne babban ibada ce kwarai da gaske kai dukkanin ma wanda fa baya ambatan Allah madaukakin sarki wallahi sun yi hannun riga afwan sun kulla kawance da abokantaka ta har abada da talauci da kunci da halin ni yasu da ganin rashin samun walwala a kasuwanci da ganin samun walwala rashin samun walwala a gidansa a zamantakewa a office dinsa a ko ina ba zai taba samun nutsuwa ba wallahi saboda sun yi hannun riga da zikiri haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani ga magani fa akonai yaro ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa ma'ana dukkanin wanda ya bijire ya bar ambato na Allah madaukakin sarki ko dai Qur'ani ko dai zikirai tabbatattu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا تلله yana da rayuwa mai kunci an gama magana kawai duk wani rayuwa mai kunci ta tabbatu akan wannan mutumin kuma zamu tashe shi ranar alkiyama a matsayin makahu yace ya rabbi ya aka tashe ni a matsayin makahu wa qad kuntu basiran alhali ya kasance da yana gani qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha yo ai kai ma kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka sai ka bar su fanasitaha fataraktaha
kabassu kake imani da su kake aiki da su wa kadhalika alyawma tunsa dan haka kai ma yau tutarak za a rabu da kai ba mai kula ka tunda kai ma baka kula mu a gidan duniya ba ka isa ka zo ka ce yau a kula ka wane mutum to dan haka zikiri yan uwa yana kusantar da bawa ga Allah madaukakin sarki الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ذكريني زوجي تكي غمسوا تكي سامو النطوة دنغني دا أينهم واتو سامو كونشير حنكلي ديك مي قاما دا كو هوان جيني كو سامو ونيني نكذا نكذا دان اوا كتوكي القرآني مي جرما مثالي أمت أين سنببان كندين ذكري ka zo ka karanta alqur'ani idan zuciyarka ba ta fari ba ka zo ka karanta ma'anonin alqur'ani ka ji sakon Allah ka ji dandano da test na sakon da Allah yake isar maka cikin alqur'ani shi yasa zaka ji kana karatun kana jin dadi ana fassara maka kana jin dadi ba daga me maganar bane ba daga me sauraron bane wallahi daga zancen Allah din ne haka lamarin yake alqur'ani dadi ne da shi karanta shi ko sanin ma'anonin alqur'ani كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب kusanci Allah madaukakin sarki da karatun alqur'ani kusanci Allah madaukakin sarki da kokarin fahimtar ma'anonin alqur'ani nan da nan zaka nemi ainihin wato matsalaka ka zama ka samu cikakken cikakkiyar waraka Allah ka ba mu irin wannan waraka hadisi ya tabbata a cikin riwayar Bukhari da Muslim cikin littattafan su ingantattu riwayar Abu Hurairata annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'ana daga cikin bangarorin zikiri tabbatattu da za su sanya su wato su ainihin wato mayar da harshen ka danye su mayar da harshen ka sun kusata da Allah madaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam yace kalimatan kalmomi guda biyu khafifatani ala lisani masu saukin fadi a harshe thaqilatani fil mizan masu nauyi a mizani idan an sa mizani suna da ainihin wato ainihin rasidin zai nauyi zaka samu mizanin ka yayi nauyi kwarai da gaske habibatani ila rahman kuma masu soyuwa ne a wajen Allah madaukakin sarki Allah yana son su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim dan Allah menene wahala a cikin waɗannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim la yazalu lisanuka rataban min dhikrillahi ta'ala kada harshen ka ya zamo wato ba danye ba a ambatan Allah madaukakin sarki kullum din ya zamo danye ne a jike yake sharqab da ambatan Allah madaukakin sarki musamman subhanallah subhanallah la ilaha illallah subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim me zai gagare ka dan uwa a cikin wannan ka san abin da ka tara na yawa yau da cewa akai ka zo ka dinga karanta wata formula mai wahalan gaske za a tara maka wasu makudan kuɗi a account naka duk wahalarta sai ka je ka koya domin me kana kallon wannan kuɗi ne madi kana iya ganin sa za a baka shi to wannan baka imanin za a baka bane ko kuma dai akwai matsala ne a imanin namu to mai muraji'a da kyau ƴan uwa mu yawaita zikiri mu kusanci Allah madaukakin sarki da shi Allah zai gafarta mana zai sauƙaƙe mana yanayin da muka kasance muna ciki har wa yau arwayar muslim cikin sahihin sa ruwayar da Abu Hurairah din yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa li an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi ash-shams annabi sallallahu alaihi wasallam yace na fadi cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dan Allah ka kalli wadannan takaitattun kalmomi din minti nawa suka jaka bakinka ya wahala ka duba ka ga yanayin so nawa zakai annabi yace na fadi wannan shine mafi alkhairin abin da yafi soyuwa a gare ni cikin abin da rana ta fito na fadi wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ɗan uwa mu dage da zikiri mu kusanci Allah madaukakin sarki da zikiri Allah ya ba mu damar yi ya ba mu ainihin wato ikon tabbatuwa akai ya zo cikin wani hadisin da riwayar Abu Huraira wato babin zikiri yana da yawa yana da fadin gaske kwarai da gaske Allah madaukakin sarki da kansa yana cewa ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani duk inda bawana yake zato na ni ina nan a tare da shi wa ana ma'ahu idza dhakarani kuma
ina nan a tare da shi yayin da ya ambace ni fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi idan ya ambace ni a ransa ni ma zan ambace shi a raina inji Allah wa in dhakarani fi mala'in idan ya ambace ni cikin mutane ma'ana ya ambace ni akai zikiri ta yanda zai zamo mun fa'idantar da juna dhakartuhu fi mala'in khairin minhu ni ma zan ambace shi a mutanen da suka fi wannan mutanen da ya ambace ni albarka da alheri wa in taqarraba ilayya shibran idan ya kusance ni daidai da taku daya taqarrabtu ilayhi ba'an dhira'an taqarrabtu ilayhi na'am dhira'an zan kusance shi daidai da zira'i daya zira'i daga nan zuwa nan an fahimta ma'ana Allah ya ninninka biya masa bukatu kenan wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an haka idan ya kusance ni daidai da zira'i daya zan kusance shi daidai mai ba'i guda daya an gane ba'i ai ko yawa zan kusance shi in ka bude hannunka haka ba'i guda daya haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man atani yamshi wanda ya zo mini yana tafiya ataituhu harwalatan ni kuma zan zo masa ina mai sassarfa ina mai sauri la haula wala quwwata illa billah duk abin da kai Allah sai ya zo maka ninkin sama da wannan sai ya ƙara maka akan wannan al'amari saboda falalatasa saboda girman sha'ani ina fata mun fahimta to ƴan uwa mu dage da zikiri lalle ba karamin sha'ani bane Allah madaukakin sarki ya taimaka mana akan wannan al'amari shi yasa yace fadhkuruni ku ambace ni ko ku tuna ni adhkurukum ni ma zan ambace ku ko zan tuna ku washkuruli ku gode mini wala takfurun kada ku kafirce mini kamar yadda ya faɗa a wasu wuraren wa id ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid Allah yayi shela cewa la in shakartum idan har kuka gode la azidannakum tabbas zan ƙara muku inji Allah wala in kafartum amma fa idan kuka kafirce inna azabi la shadid lalle azabata tana da tsanani tana da radadi tana da girman sha'ani Allah ka samu gode wa Allah cikin ni'imarsa ya bamu damar yin aiki da kyau ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was salah الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون فتح الله عليكم أرما أيقوان دو مسايا مجي أرما يجي يدمو دائم غلا غلا وطنن آيو ينسا قوان الله مدوك كنسر كي بما دتي بكو duk da lokaci yayi kawai zan fassara su ne fashin bakin da warwara da daurayar wannan kuma sai gobe insha Allah ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani ista'inu bis-sabri was-sala ku nemi taimako ta hanyar yin hakuri da sallah innallaha ma'as-sabirin haqiqa Allah madaukakin sarki yana ainihin wato yana tare da masu hakuri wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat kada ku ce kada ku fadi dangane da waɗanda aka kashe su a hanyar tafarkin Allah madaukakin sarki suka yi shahada ku ce wai matattu ne bal a kada ku fadi haka ba matattu bane ahya'un rayayyu ne walakin la tash'urun sai dai ku ba ku sanin haka walanabluwannakum wallahi tabbas tilas lalle sai mun jarabce ku
بشيء من الخوف دوانا أبنا تورو والجوع ديونوا ونقص من الأموال دا تواير تتلن أرزكي معنا تلوشي كينا والأنفسي دا كما كايكنكو متوا كينا والثمراتي دا كما كارنشن كاين إتاتوا كو كما متوا رئيا دك أنفسرا وبشر الصابرين كي وماسو حقوري أكن وطنن أبوبو وانجربتا إن كي مسو بشارة الذين إذا أصابتهم مصيبة سوانيني سوني واند إدن وطا مصيبة تاساميسو قالوا ذاسيشي إنا لله دغا الله مدوكا كنسر كيمكي وإنا إليه راجعون كما للي موغا الله مدوكا كنسر كيزامو كوما أولئك كاغا وطنن كو وطن شماسي وانن استرجاعين عليهم صلوات من ربهم سنا da wani yabo daga wajen ubangijin su wa rahma ko wa rahme da kuma rahama daga ubangiji Allah madaukakin sarki ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun kuma wadannan sune shiryayyu sune wanda Allah madaukakin sarki yake shiryar da su da izinin Allah kamar yadda muka fada idan muka zo gobe zamu tashi akan waɗannan ayoyin daga aya ta 153 domin jin cikakken bayanin sakon Allah madaukakin sarki a cikin su abinda muka fada na daidai ubangiji Allah ya damu cikin ladan na kuskure ko tuntuban harshe Allah madaukakin sarki ya gafarta mana akwai ƴan uwa masu tarin yawa da suna ta neman bukatun addu'o'i wasu bangaren kasuwanci wasu bangaren lafiya wasu bangaren to akaramakum Allah haddasa aran mama a cikin addu'a din ni ma ina bukatar addu'a ai ba kai ma aran mama ba ubangiji Allah ya hada mu a cikin addu'o'in mu masu albarka Allah ya ba mu su Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayi Allah ya saka mana da alkhairi ga baki dayan mu Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayi ya sa yana muna daga cikin wadanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka wa assalamu alaikum wa rahmatullah